jifa mai watsa maza, kuma kun san cewa BBC ta yi zarra. Duk inda za a je addinin musulunci ba shi da matsala da feminism. Da bahaushe in dai a ƙasar Hausa ne da bahaushe addinin musulunci yake da faɗa da al'adar bahaushe wacce ta danna mace ta dukunkule ta tun tana kankanuwa yake mata hudu ma na ci mata 'yan gidan wani ke. Wani ɗalibi sai ma malama text. Malama ni wallahi ina son wallahi har kasa bacci ma nake in dare yayi. You understand? Kin gane? Ni ce Madina Dahiru mai shanu kuma kuna kallon shirin Mahangar Zamani da ke zuwa muku so biyu a kowane wata a shafin BBC Hausa YouTube. Tashi ki kwaci kanci tashi ki bayi. Yanzu kamar Najeriya ne ki tashi ki ce zaki yaki wata babbar ƙasa kamar Russia ko America. Yaudaran kai ne. Yaudaran kai ne, Allah bai yi mu ɗaya ba. Allah ya bambanta mu a komai da. Wato namiji a matsayin Rasha, mace a matsayin Najeriya kenan. Yawancin wa'annan irin ya kamata mu sasanta ba tare da kowa ya ji ba, shi ma din da wani hanya ne da maza suke bi su dan cuce ka. A cikin wannan sabon shirin namu za mu rika taɓo batutuwa daban-daban da suka shafi rayuwar matasa, kuma yana inganta fahimtar yadda matasan wannan zamanin ke tafiyar da rayuwarsu. Dole sai kin gama yin wa'innan ina da magana a nan wajen me yasa zaki je wajen malami, me ya kai ki ofishin malami a matsayinki na ɗaliba? Babu wani dalilin da zai kai ki ofishin malami. In gaisuwa ce kin ganshi yana wucewa gaishe shi. Idan muka yi sa'a har gwangwajewa ma ba za mu rasa yi ba a wannan sabon shirin. Tunda kin ci ana kawowa a ce wannan yana da matsala ba, kenan kun san side effects din su. Ai da na ce haka ban ce miki maganin mata ki ba su wannan ciwukan ba. Mutum da ke da ciwon kansa ya sun samu Allah ya ba shi ciwon kansa shi ai. Kuma muna sai da maganin mata ne ba maganin ciwon kansa ba.